haɗuwa ta da Hafsat na yi tsintuwa a fanni na ma'amalata. Tabbas haƙuri a soyayya wajibi ne, shi dacin masoyi in ka yi rike rabo ne. In har dai ka samu mai son ka sha zama ne, babu abin da za ya sa in manta da Hafsat. Mai jina ka buɗe kunnen ka kayo attention, zance ni da ke a kaina zan baka motion. Ran asabar na tafiya da tunani na tashi, dama dai da kaddarar haɗuwa ni da Hafsat. Na shaida wa umma abba a yau za na koma, da man karkare hutun mu izini na nema. Na yi shiri da safiyar asabar ɗaura himma, aiku ta sha na samu motar haɗuwa da Hafsat. Na yi tsintuwa a fanni na ma'amalata. Aikuwa na ɗimauta na zautu da ne ga Hafsat, dan kuwa Hafsa kyanta na sa wasu taka kusa. Ga motar mu ta cike tafiya za mu nisa, kuma sa'ar da ni siti ɗin mu guda da Hafsat. Silar haɗuwa ta da Hafsat, na yi tsintuwa a fanni na ma'amalata. Tafiya muke a yanzu fa ba gargada, mun bar Isa yau guso za mu cikin gida. Tare da Hafsa tafiyar ba ta gargada, daga ni dai ya Hafsa ta la sallah gwada. Na daɗa tabbatar da su baya da uzuri, ya natsa zuciya da sun Hafsa ta yar gari. Ta yi kalar diyar da zuciya ke marmari, mai yanayi da gimbiya Hafsa sarauniya. Na yi tsintuwa a fanni na ma'amalata. In kaga Hafsa mai diri ce mai asali, ga ta fara idan tana ɗauke da tozali. Ni na so ta ko da cewa na yi kwalkwali, kuma ta yarda so da ni ba canjin hali. Su kuma haɗuwar jini ne ku ji yan uwa, nawa da Hafsa ne ya samu silar haɗuwa. Na yi bakin halinta Hafsa tuga natsuwa, sun ta cikin jiki tabo yayi wa zuciya. Na yi tsintuwa a fanni na ma'amalata. Tafiyar mu tana armashi, in bata ji ni ba gidansu tana yin fushi. Shi sun gaskiya yana sa a ji garwashi, shi ya saka ba manta Hafsatu ba a rayuwa. Wata rana ina gida zaune da yan uwa, sai na jiyo waya tana doka ƙaraurawa. Kiran Hafsa ne ya zo ya saka zautuwa. Yau zan je Kano silar ta na bar yan uwa, sai ku biyo ni ku jiya mun kai da sahiba.